Muna kuma tafi da rahoto kan halin da wasu 'yan gudun hijira a yankin Gumi na jihar Zamfara da bayan kan tikitin su na musulmi a zaɓen 2023 duk da cece kucen da ake ci gaba da yi. Wannan tikiti na musulmi ba abin da ya fi alheri a halin kasan ke ciki. Na so ci zaɓe ne, mu kowa da irin dabaran zai bai ci zaɓe. Muna kuma tafi da rahoto kan halin da wasu 'yan gudun hijira a yankin Gumi na jihar Zamfara Najeriya ke ciki. Kwanciyar da muka yi ba ta cikin daɗi ba, ga sauro ga sanyi muna ji gashi kuma ba abin da za ka fi sai ka kwanta haka nan. Muna da ɗan taimako. Wasu na kwana tasha, wasu na kwana cikin firamare. To akwai kuma rahoto na musamman kan makarantar da almajiranta ba sa bara a jihar Kano, amma duka sai bayan kun sha labaran duniya tare da ni Jabir Mustapha Sambo. Kotu a Malaysia na sauraron dama ta ƙarshe da aka bai wa tsohon Firaminista Najib Razak a Malaysia bayan ɗaukaka ƙarar da ya yi kan hukuncin ɗaurin shekaru 12 da aka yi masa. Kotu ta kama shi a baya da laifin badakalar kuɗaɗe a bankin 1MDB na ƙasar, inda ake zargin an wawushe biliyoyin daloli. If he loses this last appeal at the Federal Supreme Court, Mr. Najib will become the Wakilin first BBC ya Malaysian. ce idan har Mr. Najib bai yi nasara ba, to ko zai zama shugaban Malaysia na farko da aka taɓa daurewa a tarihi. Ma'aikatan lafiya Afghanistan sun ce bam da aka tayar a wani masallaci da ke Kabul ya kashe akalla mutum uku. Haka ma bam din ya jikkata mutane da dama ciki har da ƙananan yara da yanzu haka ke jinya a asibiti. Rahotanni sun ce cikin waɗanda suka mutu har da limamin masallacin, kawo yanzu babu wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin. Last week, a prominent cleric was killed in a A cewar suicide wakilar bombing by BBC, Islamic ko a State. makon da ya gabata an kashe wani sanannen malami a Kabul a harin ƙunar bakin wake da IS ta ɗauki alhakin kaiwa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ana ƙoƙarin ganin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun shiga tashar nukiliya da ke Zaporizhia da ke hannun Rasha. Ukrainian diplomats on Ya ce nuclear jami'an scientists diflomasiyyar standing by. Ukraine da masana kimiyya haɗi da jami'an IAEA na tattaunawa don tsiratar da tashar Zaporizhia. Dama hukumomin Ukraine sun gargaɗi cewa akwai babban haɗari idan aka bari wasu ba su tabbashi a wurin. Moscow da Kiev sun rika zargin juna da laifin kai hari kusa da tashar mafi girma a Turai. Sai dai Ukraine ta ce Rasha na amfani da ita ne a matsayin sansanin sojinta. Kuna shi waɗannan labarai ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ba Amurken nan da ake zargi da yankurin kisan marubuci Salman Rushdie ya faɗa wa jaridar New York Post cewa ya tsinta marubucin ne saboda baya da musulunci. Sai dai Hari Matar ya bayyana cewa wasu shafuka kawai ya kan da musulunci saboda wani nasu na da wasu wato bayan shi mutane da ake zargi marubucin ya yi sakonci ya zama shugaban yan ayi na wato zafin wata ba shi alifin tare da tara. Wanda gabatar da ya ya dumawa wasu cuta a cikin da New York kuma yanzu haka yana cikin asibiti. Hamshakin mai arzikin nan na Birtaniya Jim Ratcliffe ya ce a shirye yake ya saye kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Jaridar The Times ta ce Mr. Ratcliffe ya shirya tsaf na saye kungiyar matsawar masu ita wato iyalan Glazer na Amurka sun shirya sayar masa. Glazer family kamar yadda ake kiransu suna shan suka ga magoya baya tun bayan da kungiyar ta sha kashi wasanni biyu na farko da aka fara a gasar Premier. Ko a ranar Laraba mutum mafi kuɗi a duniya Elon Musk ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa zai saye Manchester United kafin daga baya ya ce ya yi kalaman ne don kawai raha. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu faro rahotanninmu daga Malaysia inda wata babbar kotu ta fara sauraron ɗaukaka ƙara ta ƙarshe da tsohon firaministan ƙasar Najib Razak ya yi kan hukuncin ɗaurin shekaru 12 da wata kotu ta yi masa a baya. Wannan ce dama ta ƙarshe da yake da ita ta kaucewa zaman gidan yari mai tsawo kan tuhume-tuhumen da ake yi masa, wanda na sace biliyoyin daloli daga wani asusun raya ƙasar da gwamnati ta kafa kamar yadda za ku ji a rahoton Sani Aliyu. Mr. Najib ya sha garzayawa kotu domin ya kalubalanci hukuncin da aka yanke masa a shekarar 2020 domin kuma ya jinkirta zaman kotun na yau. A watan Afrilun 2019 ne aka fara gurfanar da Mr. Najib akan wannan badakalar inda aka tume shi har sau 7 da laifukan cika aljihunsa da kimanin dala miliyan 681 daga asusun raya kasa mai suna 1MDB.
An dai kafa asusun ne domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Malaysia ta hanyar zuba jari a wasu muhimman sassa na tattalin arzikin ƙasar. Sai dai maimakon haka, Mr. Najib ya rika sace kudaden yana kuma gudanar da rayuwa irin ta manyan attajiran duniya, ciki har da shiga harkar hada fina-finai a masana'antar fim ta Hollywood da ke Amurka, ta mallakar wani katafaren jirgin ruwa mai dauke da dukkan kayan more rayuwa. Idan bai nasara ba a wannan karan, zai zama shugaba na farko a tarihin Malaysia da aka daure a kurkuku. Mr. Najib na magoya baya waɗanda suka rika halara a dukkan zaman kotunan da aka yi masa shari'a, suna kuma rera waƙoƙin yabo da sunansa. Kuma masu nazarin siyasar ƙasar na cewa idan ya nasarar tsallake wannan babban matsalar da ke gabansa, yana iya sake koma ga mukaminsa na Prime Minister. Ana sa ran kammala zaman wannan kotun a cikin kwanaki 8 masu zuwa. Rahoton Sani Aliyu. To muna kama waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sai jihar Zamfara a Najeriya, inda ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka tserewa hare-hare 'yan fashin daji daga ƙauyukansu zuwa garin Gumi ke fuskantar ƙalubale iri daban-daban da matsin rayuwa. 'Yan gudun hijira waɗanda aka tsugunar a makarantun gwamnati sun ce suna cikin tsananin buƙatar tallafi na makwanci da abinci da kuma magunguna. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce tana bakin iya ƙoƙarinta don tallafawa dubban 'yan gudun hijira da ke sassan jihar. Ga rahoton Zaharaddin Lawan. Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar da na zanta da su ta waya sun shaida mun cewa suna cikin tashin hankali ga kuma yanayi na damuna. 'Yan gudun hijirar sun kurara zuwa cikin garin Gumi ne daga ƙauyuka fiye da 20, ciki har da Gwalle da Ranke da Gidan Illo da kuma Zugu a karamar hukumar Bukuyo. Wani mutumin ya ce ba su da wurin kwana ga kuma rashin abinci. Ba a gidaje muka kwana ba dan babu wani wanda zai amince da haka ɗaya ya saka gidan shi. Wasu na kwana tasha, wasu na kwana cikin firamare, wasu zai gaskiya ba mu san inda suke kwana ba. Da ma inda duk baka zata ba babu inda ba su gani. Al'amari ne wanda wani lokacin ana gaya mu wanda baka taba ganin shi ba ka taba yarda da shi ka kuje da ka ga gaskiya abin da Allah. Ita kuwa wannan matar ta ce ba san inda mai gidanta sauran 'yan uwanta sun shiga ba. Bayan da 'yan fashin daji suka tarwatsa a ƙauyensu. Wallahi da ta hankali ne yasa ne mu farayi na kuro mu daga mun ka zo goni. Gaskiya muna cikin matsiyatan hali dan ko abincin da za mu ci ba mu da ballantana magani 'yan uwan mu ba su da lahiya. Yanzu ma haka wani bai da lahiya sai dai mu yo bara mu ba shi magani. Kamar ina mai gidanki haka da 'yan uwanki? Duk wallahi gaskiya ba sai inda suke bai mana halin bidar su muke ci. To a ina kuke kwana kenan? Cikin makarantar secondary. Kamar yaya rayuwa take kenan a nan inda kuke kwana din a makaranta? To gaskiya kwanciyar da muka yi ba ta cikin daɗi ba, ga sauro ga sanyi muna ji gashi kuma ba abin da zaka fi sai ka kwanta haka nan. Muna da taimako. Ƙananan hukumomin Gumi da Anka